Assalamu alaikum, barkamu da saduwa da ku a inda gidan Radio Najeriya Kaduna da NTA Kaduna. Zasu zanta da Alhaji Ismail Nuhu a Charanci, inda zai mana karin haske dangane da kudurin su na ciyar da musamman jihohin Arewa Gaba a bangaren noma. Ga dai bayanin Alhaji Ismail Nuhu kamar haka. A'udhu billahi samiyyar alim minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. To alhamdulillah, kamar yadda aka sani, sunana Alhaji Ismail Kallu. Mafi yawan mutane sun fi sani na da cibiya, amma dai ni a kafar Charanci ne. Kuma ina ma Allah godiya, yau kamar shekara bakwai kenan muka fara fafutukar ganin cewa mutanen mu na karkara sun amfana musamman bangaren noman shinkafa. To kuma alhamdulillah, bara waccan mun dan tabuka a jahohin Hibiyu, Katsina da Jigawa. To kuma Allah da ikonsa bana, muna yin noman nan na shinkafa wanda muke tallafawa manoman shinkafa a jahohi tara. A North West muna da Kano, Kaduna, Jigawa da Katsina. A Central muna da Niger State. A can kuma North East muna da Adamawa, Gombe, Bauchi da Taraba. Aƙalla muna noman hektar 25,000 a wannan damina ɗin ta shinkafa, wanda yanzu haka alhamdulillah tallafi ya je ga wasu manoman, wasu kuma tallafin yana hanyar zuwa wurinsu, wanda muna sa ran insha Allah nan da sati ɗaya sauran manoman da basu samu tallafin su ba za su samu. To wannan kaɗan ne daga cikin abin da muka kudurta, insha Allah za mu yi da rani. Da rani muna fatan mai kwabarin ɗin hekta 50,000. Ma mu zo mu je irin tallafin da gwamnatin tarayya ta ba wannan kwabarin. To alhamdulillah, gwamnatin tarayya ta ba da tallafi, don ba don ita ba ma wato program ɗin ba zai yiwu ba. Don haka babban abin da za mu ce shi ne wato Allah ta'ala ya jagoranci wannan gwamnati tare da ƙarfafa mata gwiwa a kan taimakon wato al'umma, musamman manoma da sauran talakawa. A duk da yake shi wannan program na Anko Brewer, wato muna kiran shi Prime Anko, yana da ɗan bambanci da sauran wanda ɗan Ripan da Kopman da sauran ƙungiyoyi man suke yi, don su wancan kusan a gwamnatin ce ke tsayawa ta musu garanto. Shi kuma wannan namu wato mutum ne zai kasada, domin shi ma ya samu lada wurin Allah, don sa zai samu lada kuma zai samu la'ada. A lokaci guda taimako ne, kuma a lokaci guda kasuwanci ne, domin sai ka kawo kadararka kashi 70 ka bai wa banki, sannan sai banki ya baka kashi 100. Wato wancan kashi 30 shi ne abin da ita gwamnatin tarayya ta tallafa, a daidai lokacin da kai kuma ka ɗauki kashi 70 ɗinka ka bayar. To hikimar a nan shi ne, idan aka yi noman aka kuma rabu lafiya, to za ka samu riba abin da kai, sannan a lokaci guda kuma tallafin ya kai ƙasa, saboda ba za ka yi kaɗai ba za ka iya noma hekta 20,000 ba. Amma da taimakon gwamnati da kuma su talakawa da za ka je ka tallafa musu a gonakinsu, na yanzu kamar Jigawa sama da shekara 30 ba a noma gonar ba, amma da muka je sai muka samu excavator muka sa wurin sati biyu tana aiki, yanzu muna da hekta 2,500 a gurin, a wani ƙauye da ake ce ma Wariri a ƙaramar hukumar Guri a jihar Jigawa. To muna da ire-iren waɗannan wuraren a Taraba, ma mun yi wani abu makamancin haka. To wannan zai taimaka wajen haɓaka wato noma da kuma korar yunwa, musamman a wannan yanayi da muka fito na COVID-19. Don haka ba abin da za mu ce wa gwamnati face mai ƙara yin kira ga a sa ido sosai wajen tabbatar da cewa tallafin nan ya kai inda yake zuwa ya kamata ya kai, don mu muna da tsari ta yanda ba za mu ba wani mutum ɗaya ba sai mun je har gonar mutum. Akwai abin da muke ce ma cluster farming, wato muna yin wato muna yin tsari ne na noman bai ɗaya, mechanizing farming shi ne, cluster by cluster, sai mu haɗa mutum 100 sai mu zo mu ce to ga fili wannan ku gonan ku ce nan. So waɗannan mutum 100 monitoring kawai za mu ɗauki service providers su riƙa kula da gonar. Rana ɗaya za a zo a yi shuka, farko dai za a zo a share gona rana ɗaya, za a yi shuka rana ɗaya, in an zo zuba taki ma duk haka. Saboda haka idan an zo harvesting, da an gama girbi dama sai mu ɗauki namu, su ma su ɗauki nasu. Saboda haka tsarin da muka zo da shi, da za a ɗan wasu ƙungiyoyin su koyi da shi, na san Allah yadda za a ce da ta. Alhamdulillah, ba a rasa matsala, kamar ba a rawar can. Bayan mun gama gyaran mun yi komai,
a Jigawa sun shanu suka shiga gonar sama da dubu. Na san ni da kaina sai da naji nayi sawu ya fi 6 zuwa 7 Jigawa ina ta kokari. Na je wajen commissioner ɗan sanda na je na commissioner na agric nayi ta kokarin maganin gwamna. A lokacin shanu suna cikin gonar a wannan ƙauyen na Wareri sai da suka kwana 6 sai da suka cinye amfanin nan ka. To yana daga cikin matsaloli da muke fuskanta. So amma bangaren abin da ya shafi tsuntsaye ba ko ina ce akwai su ba, su kuma akwai abin da ake ce makali. To yanzu haka mun talide shi musamman shi dama a noman rani. To duk shinkafar da ta soma kunshi to sai mu rufe ta gaba daya. Sai kuma noman damina shi kuma muna fuskantar kalubale na ruwa wasu wurare. To wannan karan mun yi kokari duk wuraren da muka san yana da tarihi na ambaliya to mun kauce mishi. Iri mun kokari mun magance ta saboda da mukan je mu sai irin ne kawai. To yanzu sai muke noma irin da kanmu. So da haka tunda mu muka noma abun mun san kalarsa mun san ingancin shi yanzu bamu da matsala iri gaskiya. So da dama shi noma iri ne in ka baro abin nan Hausa ana cewa wai kyau taran haihuwa ko an baro kyau taran. Duk noman da zaka in ka rasa iri mai kyau to kawai asara. Wani kira gari ka jawo hankalin wanda suka amfana da wannan shirin. To alhamdulillah gaskiya ne wato babban kiran da zan yi shi ne yanda muka raja'a a baya a kan man fetur to yana so a waiwayo maganar noman nan domin iyayenmu sun sha gaya mana a Kano muna jin labarin dalar gyaɗa da sauransu da sauransu. Wato ita ƙasar kanta an gina ta ne bisa noma. Don haka kiran da nake da shi shine ɗan uwana matasa waɗanda suke da abin hannu da iyayenmu matasa waɗanda iyayenmu manya waɗanda suke da dukiya sannan da hukuma uwa uba lallai a ƙara dubawa. Alhamdulillahi wannan gwamnati tana ƙoƙari sosai ɓangaren noma. To muna so a ƙara sa ido don a tabbatar da cewa abin da ake bayarwa ɗin yana zuwa ga waɗanda aka yi domin su. Wannan shine babban kiran da zan yi. Gaji Mayan Nuhu kenan wanda ya fito daga karamar hukumar Karanci a jihar Katsina a arewacin Najeriya yake bayyana irin alfanun da noma ke akwai wanda gwamnatin tarayya ta kullo da shirye-shiryen kuma al'umma ke amfana daban-daban inda ya alƙawarin wato zagi danti don ci gaba da faɗaɗa noma a arewacin Najeriya kuma ya yi kira daga ƙarshe ga al'ummar arewa musamman matasa da su mai da hankali a ɓangaren noma.